Assalamu alaikum masoya. Ta ku har kullum Shamsiya Wazir Kufaina wacce kuka fi sani da Samira a cikin shirin nan naku Matan Zamani. Na taka rawar gani a cikin shirin Matar Zamani a matsayin mace mai son abun duniya wacce na fito a cikin shirin Matar Zamani. Mun samu farin ciki da ɗaukaka a cikin wannan abubuwan da muka yi kuma mutane sun goyi bayan mu sosai. Muna godiya masoyanmu, mun gode da kallon mu da kuke yi. Masoya, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. Za ku same mu da zarar mun sauke, za ku same mu a cikin YouTube channel ɗin nan naku mai suna Yaran KJ TV. Mun gode masoya. Shamsiya, sunan ki na asali. Shin wannan rawar da kika taka a cikin wannan Matan Zamani, shin ɗabi'an ki ne koko dai kin yi ne don masu ɗabi'a irin wannan su hankalta? Gaskiya wannan ba shi bane ɗabi'a na masu kallo, amma dai na yi ne saboda cewar masu kalan ɗabi'an da na yi su gane su kuma daina, ba wai na yi bane akan cewar hali na ne. To Malama Shamsiya, a lokacin yayin ɗaukan wannan shiri akwai ta matsala da kika samu ko kuwa za mu so mu ji irin matsalar da kika samu ko kuma nasara da kika samu? Gaskiya mun samu nasarori da dama, domin a gaskiya da muka fara ɗaukan wannan fim ba mai tunanin za mu samu ɗaukaka haka ba, sai kuma Allah ya taimake mu ya amsa abin da muke bukata, muka samu ɗaukaka sosai. Don haka muna godiya ga masoyanmu masu kallon shirin mu cikin YouTube channel ɗinmu, wannan YouTube ɗin da kuka fi sani da Yaran KJ TV. To mun gode masoya.